Barka da zuwa El-NAJEEB Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Yayin da Haimana ta ji buƙatar waziri, sai ta bushe da dariya ta ce, "Hakika ka kawo kuka inda za a share maka hawaye. Don haka ka bani kwana biyu rak, za ka ga ƙarfin aikina." Nan take suka yi sallama ta tafi ta bar shi cikin farin ciki. Kashe gari da hantsi sai Haimana ta shiga cikin turakar Hashlera. Mahaifiyar Yarima Kibu tana mai zub da hawaye. Ko da ganinta cikin wannan hali sai mamaki ya kama Hashlera. Ta dube ta ce, "Jakadiya, me ya faru? Naga kina kuka." "Na rantse da girman Allah, tuna na zo gidan nan ban taba ganin zubar hawayenki ba sai yau. Lalle kuma duk abin da ya same ki ba kankani bane." Maimakon Jakadiya Haimana ta ce wani abu sai ta fashe da wani matsanancin kukan. Nan fa hankalin Hashlera ya rugunzuma, ta shiga rarrashinta. Sai da kyar ta shawo kanta ta daina kukan, sannan ta ce, "Ya shugabata, ki sani cewa ba wani abu bane yasa kika ga ina wannan kukan ba. Face ana son a tilasta ni na ci amanar ki. Alhali kuwa tunda kika zo gidan nan kin rike ni da gaskiya kuma kina kyautata mini fiye da kima." Sa'ad da Hashlera ta ji wannan batu sai ta sake duban Haimana cikin alamun rashin fahimta ta ce, "Wane ne kuma yake son cin amana ta?" Fatar Haimana ta ce komai ba, sai ta kama hannun Hashlera ta ja ta zuwa can bayan turakarta. Da zuwansu sai ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa, ta tabbatar da cewar babu kowa a kusa kuma babu mai zuwa. Sai ta durƙusa cikin hanzari ta tona ƙasa ta fiddo waɗansu tsoffin layu guda 20 ta nuna wa Hashlera ta ce, "Kin ga wannan? Kishiyarki ce Badi'atu ta matsa min a jiya da daddare na zo na binne a nan." Malamin da ya bayar da waɗannan layu ya ce, "Idan har kika tsallaka ta kansu kika wuce, har abada ɗanki Yarima Kibu ba zai taɓa sarautar garin nan ba. Ki sani cewa nan wajen hanyar ki ce, kullum sai kin gifta, kun babu makawa dole ne ki tsallaka wannan layu. To yanzu gashi na tone su kafin ki tsallaka kuma zan je na ƙone su. Ki sani ba komai bane yasa na tona asirin kishiyarki ba, sai don nuna mini ƙaunar da kika yi da kuma zaman amanar da ke tsakaninmu. Ya shugabata, ki sani cewa yau ne dai kika san wannan al'amari, amma abubuwa da dama kwatankwacin haka suna faruwa. Ba na gaya miki ne don kada na haɗa ku husuma. Ki sani cewa Badi'atu ta ce in dai tana numfashi a doron ƙasa ba za ta taɓa bari ɗanki Akibu ya gaji sarki ba, saboda wai asalinku kafirai ne. Ke kanki baki karɓi musulunci ba sai bayan Akibu ya shekara 7. Don haka babu mamaki idan Akibu ya zama sarki ya rushe daular musulunci a garin nan, ya dawo da kafirci wacce kuka gada." Sa'ad da Haimana ta zo nan a zancenta sai bakin ciki ya turnaƙe Hashlera, amma sai ta kame tana mai kukan zuci. Nan take ta yi wa Haimana godiya, suka koma cikin turakarta ta yi mata alheri mai yawa. Da farko dai Haimana ta ƙi karɓar alherin, ta nuna cewa ita dai don Allah ta yi wannan abu, amma daga bisani da Hashlera ta matsa mata sai ta karɓi alherin ta yi godiya, sannan ta fice daga cikin ɗakin. Fitar ta ke da wuya sai Hashlera ta haɗa kai da gwiwa ta kama matsanancin kuka saboda baƙin cikin wannan gori da aka yi mata na cewar ita jinin kafirai ce, da kuma tunanin matsayin da rayuwar ta ke ciki ita da ɗanta na haɗari a yanzu. Kashe gari kuwa sai Hashlera ta kaɗaita da Akibu a cikin turakarta ta zayyane masa duk abin da ya faru tsakaninta da Jakadiya Kaf. Lokacin da ya ji wannan batu sai ya cika da mamaki, ya yi shiru yana tunani har ya zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai ya ce zuciya ya ce, "Ya ke ummina, ki sani cewa mutum fa abin tsoro ne. Anya kuwa ba kya ganin cewa babu makircin Jakadiya a cikin wani al'amari? Ni na san cewa duk irin amanar da ke tsakaninki da ita akwai ta tsakaninsu. Duk irin kyautatawar da kike yi mata, mahaifiyar Rayanul Hassanuma tana yi mata. Lallai kada ki gaggawar aiki da wannan batu, ki tsaya ki yi bincike." Ko daga faɗin haka sai Hashlera ta rufe Akibu da faɗa, tana mai cewa,
ai biri yayi kama da mutum, musamman idan yayi la'akari da yadda sarki ke jan Rayanul Hassanu a jikinsa sama da kai. Duk da cewa shi Rayanul Hassanu bai damu da harkokin mulki ba, ai tabbas ruwa baya tsami banza. Lallai Badi'atu tana shige da fice wajen tabbatar da samun shigar ɗanta wajen sarki don ya gaje shi. Shi dai Aqibu bai yi amana da wannan batu ba sosai, amma jikinsa ya yi sanyi. Sannan hankali Jakadiya ta ci gaba da kai kawo tsakanin matan sarki, tana shirya kulle-kullen makirci iri daban-daban har dai nasara ta tabbata. Ya zama na cewa shi kansa Aqibu ya yarda da cewa Rayanul Hassanu da mahaifiyarsa ba sa ƙaunar su. Lokacin da aka kai wannan matsayi sai Aqibu ya janye jikinsa daga ɗan uwansa Rayanul Hassanu. Ya zama na cewa ya daina cin abinci tare da shi, kuma ya daina yawo tare da shi, bare ma su zauna su yi hira. Kai magana ma sai da ta zamo don dole suke yi wa juna. Babu yadda Rayanul Hassanu bai yi ba domin ya ji dalilin da yasa wannan ɗan uwan nasa ya sauya lokaci guda, amma sai abu ya faskara. Da dai Rayanul Hassanu ya yi iyayensa ya ga abubuwa sun ƙi daidaita, sai haƙura ya ci gaba da harkokinsa shi kaɗai, kuma ya shawarci mahaifiyarsa Badi'atu da ta yi taka tsantsan da dukkanin mutanen gidan sarautar, domin ya tabbatar da cewa duk abin da ke faruwa a gidan ne ake kulla makirci. Daga wannan rana Badi'atu ta kame bakinta, ta daina sirri da kowa, hatta Jakadiya kuwa. Ita da kanta Jakadiya ta sha jinin jikinta, ta daina kai mata tsegumin hashlera. Lokacin da Sarki Ubaidu ya zauna tare da 'yan majalisarsa aka karanta wasiƙun nan guda 3 daga su sarki da Rukul Auzar, sai hankalin kowa ya dugunzuma a wajen, aka rasa wanda zai ce kala har tsawon lokaci. Daga can sai Sarki Ubaidu ya yi gyaran murya ya ce, ya ku 'yan majalisata, ku yi sani cewa hakika karo da waɗannan arna ba ƙaramin aiki ba ne a gare mu, domin sun fi mu yawan mayaka da kayan yaƙi. Ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen nan ta ninka namu sau 3 a yawa, to amma kuma sun zo mana da matsala wacce ta saba wa addininmu. Kun sani cewa haramun ne ga ɗa namiji ya sadu da macen da ba tasa ba. Waɗannan sarakuna 3 suna so ne ɗana Yarima Rayanul Hassanu ya yi zina da mata 3, domin su a haukansu da imaninsu ga tsafi sun yarda cewa inda hakan ya faru 'ya'yansu za su warke daga cutar da suke fama shekara da shekaru. Abinda ba su sani ba shine babu wanda ya isa ya yaye wa mutum cuta face Allah. Bisa wanda dalili ne na yanke hukuncin cewa za mu aika musu da amsar wasiƙunsu cikin bayani iri ɗaya. Bayanin kuwa shine na yarda cewa ɗana ya auri waɗannan mata 3 su zama matansa na sunna, in ya so idan Allah ya ga dama su sami lafiya. Haka kuma zan aika musu da su daina bautar gumaka da shirka, su tuba su karbi addinin gaskiya. Idan har ba su yarda da wannan ƙa'ida ba, to sai dai a yi fito na fito. Tabbas ko da za su ƙarar da mu duka, mun san cewa muna kan tafarki ne na jihadi. Sada Sarki Ubaidu ya zo nan a zancensa, sai fadar gaba ɗaya ta yi tsit, aka rasa wanda zai ce kala. In ka ɗauke Sarki Ubaidu a wajen, duk wanda ka duba za ka ga akwai alamun damuwa da kariyar zuciya a fuskarsa. Daga can sai Waziri Isham ya yi gyaran murya ya ce, ya shugabana, ina da magana. Sarki Ubaidu ya ce, an maka izini, faɗi abin da ke ranka. Waziri Isham ya ce, ya ku 'yan majalisar birnin Nurul Jalis, ku sani cewa tabbas jihadi wajibi ne akan dukkan musulmi, to amma fa shi jihadin nan iri-iri ne, kuma bai zamo dole sai ta hanyar yaƙi kaɗai ake yin jihadi. Ku tsaya ku dubi yawan abokan gabar nan tamu da ƙarfin sirrinsu. Yanzu saboda mutum ɗaya sai mu bari rayukan dubban ɗaruruwan jama'a sai salwanta. Hakika mun sani cewa zina haramun ce, amma ina ganin cewa za a iya barin wata haramun ɗin domin a tabbatar da halak ɗin. Ni a ganina idan Yarima Rayanul Hassanu ya je ya sadu da waɗannan mata 3, Allah ya taimaka suka sami lafiya, tabbas waɗannan arna za su sadu da su karɓi addininmu. Kun ga kenan da wannan hanya za mu yi jihadi. Ko da ji wannan batu sai wasu daga cikin 'yan majalisar suka fara cewa gaskiya ne. Cikin tsananin fushi Sarki Ubaidu ya daka Waziri Isham tsawa ya ce, wannan ai maganar banza ce, domin batu ne na abar dokar Allah a bi son zuciyar kafirai. Nan take Sarki Ubaidu ya yanke hukuncin cewa ba za a yi yadda sarakunan arnan suke so ba. Nan take yasa aka rubuta wasiƙun raddi akan a tafi akewa sarakan bisa sharaɗin cewa ko su yarda da ƙa'idar aure da karɓar addinin musulunci ko kuma a yakin. Nan dai fada ta watse, 'yan majalisa suka tafi jikinsu a sanye, kowa na faɗin albarkacin bakinsa.
Bayan kowa ya kama gabansa ne, Waziri Sham ya tura aka kira masa jarumi Aqibu a sirrance suka kaɗe ta a cikin gidansa. Waziri Sham ya dubi Yarima Aqibu ya ce, ya kai dirkar birnin Nurul Jalis, ka sani cewa in dai a fagen yaƙi ne kai ne abin dogaronmu a ƙasar nan, domin ba mu da kamar ka, baka taɓa jagorantar yaƙi ba an dawo babu nasara. To ka sani cewa wannan karon mahaifinka ya tsokano yaƙin da ya fi ƙarfinka, domin karo da manyan arna irin waɗannan ba wasa ba ne. Ina tabbatar maka da cewa da gangan sarki ya ƙirƙiri wannan yaƙi, kuma ba don komai ba sai domin tura ka a kashe ka a banza. In ya so Yarima Rayanul Hassanu ya hau kanka raga a sauƙaƙe. Ka sani dai cewa a rayuwar Rayanul Hassanu ko takobi bai taɓa rikewa ba, don haka babu yadda za a yi a fita wannan yaƙi da shi. Shi abin da ya saba rikewa shine littattafai. To wai shin da littafi za mu fita yaƙin ne har mu sami nasara? Yayin da Yarima Aqibu ya ji wannan batu sai hankalinsa ya dugunzuma, ya jijjiga kai cikin alamun yarda. Daga can sai ya je zuciya ya ce, ya kai waziri, hakika akwai kamshin gaskiya a cikin wannan magana taka. To amma yanzu ai ban da mafita, tunda sarki ya riga ya tsokano wannan yaƙi. Dole ne na fita na kare mutuncinmu da addininmu. Waziri Sham ya yi murmushi ya ce, barka da zuwa EL-NAJEEB channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinda sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.